sabida Allah da Annabi ai ba zan ai na ga amma tun da zai safe na ce dama dole ne dauki sassafe zan zo dauki alƙawari salama alaikum malakau amma kau ai ga ni ta waje ba ga ni ba ne kana ina ta wajen nan ne hanzari gaba daya ai ina ta waje dan ba ka wala kuma salam ya gida alhamdulillah kai malam kawo ban ji dadin abin nan fa na bi kenan wallahi ban ji dadin lamarin to ai dan ma kau wannan jawabi ne haka wallahi ban ji dadin lamarin nan ba ai ba a hira sama zo na an je ai ba a hira tsaye hai fa ai wannan abin bai min dadi ba kuma sai da na gaya maka wannan babu yadda aka yi ban baka shawara akan lamarin nan baka ce baka yi ba to ga irin ta nan gaskiya ga irin ta nan ban ji dadin lamarin nan ba abin nan bacci ban iya bacci ba Allah na zan iya wai dan makau me yake faruwa sai zumi kake tai tun da kana ta ka kirja min komai dan makau to inda ya kamata in ma bayanin abin da yake faruwa gaskiya to mai daki na ce ta same ni jiya da dare tana gaya min cewa jiya misalin karfe 12 na dare ta je ta ga mai ɗakin ka a hotel. Ada ji ko? Dan makau. Na'am. Me ya kai matar ka a hotel? A ta ga matata. Ashe Yusuf kawo ina duba ka. Ashe ba ka da hankali, ashe kana da hankali. To ni ban taba tunani ita mai ɗakin na ba me ya kai ta hotel din misali.